Arewa wanda roye ya aka yi ne na ga ajin gida ne ana tsaye wallahi ina jira yaron dan kawo min na tura shi ya dauko min wasu karafa a cikin ana wayi zai kawo magana wani Khalid ne ya sun zai kawo min karafa aka je ka abin nan shi dan jagun Musa mai dan gwangwanin sai da min saboda gaba ɗaya biyar yawwa na gode fa amma dai sawa la gode ta mu na gode Allah na hada mai jagun Musa ne dan sai da mai biyar ban magani yau ko iski ban wai wai me a cikin nan karafa ne mana dan gwangwan karafa to amma tunanin ka ya tafi na me kenan kai an shi akwai wani dan gwangwani zaka je kai sa ka ba ta Alhaji Ibrahim Lado manaja NAIT tabbas na yan karfe wanda ake labari su wanda kaf Kaduna babu dan gwangwan ba ku kowa dan gwangwan a Kaduna tabbas ka tuna min shi ya tike min ne ai ban wannan kai da nauyi kaddara wannan kayan 300 yake kun ka je gurin Musa ya wuta station naira 70 amma idan ka kai gurin Lado manaja idan 500 ne na tabbata kuma na dada na maya ya baka wa yo ku daina duka na yo wallahi ba barawo bane ni ne kai ce ba san wahalar ka ne ka wallahi ba barawo bane ni in hada kayan nan wallahi sai yayi ya rike wallahi ni ba barawo bane kai me wallahi wucewa na zo yi naji kuna bayanin karfe naga karfen ba wani yawa amma naji kuna magana kun aka kai ma Ibrahim Lado manaja zai tabbata har naira 1,500 tabbata shine kuma wallahi kun gani nan ko kariyawa ban yi ba ko abinci ban ci ba shine nace bari in zo in ansa dan ara haka sai in je in kai mai Ibrahim da in gaskiya wan fa sai in samu in kariya tabbata amma ni ba barawo bane tabbas ka da gaskiya amma sai dai shi ai Ibrahim da manaja bai san kayan sa tabbas kai sa ta kayan kai kana zuwa sai dai ka zo da shi bai san kayan sa kuma ga ka ce ba kariya ba wallahi ni ban sani ba kariya ba wallahi abin tausayi ne yau sai ma zaka sa albarkaci da Haji Ibrahim da manaja ka zo mu je ka bi mu tare za a sai da kayan nan insha Allah 15 kuma kai shi ma fa insha Allah ga muna ai tabbas insha Allah za mu ya kauna mu ba kai kuma muka ji in Allah ya da shi dama yana mu ko bare ma aka ma mu bare tambaye mu da muka kawo ka insha Allah haka ma zai duba ai ma wani abu Alhaji Ibrahim Lado AIT Gaisuwa Alhaji Ibrahim Lado AIT Gaisuwa